Akwai abubuwa goma waɗanda idan kana so ka zama cikin ƙoshin lafiya a jiki da ƙwaƙwalwarka da zuciyarka, ya kamata ce ka dimanci waɗannan abubuwa guda goma. Na farko ya zama kana cin abinci mai kyau, wannan kan aiko shakka babu. Abinci mai gina jiki, 'ya'yan itatuwa ne, ganyayyaki ne, tsaba wadda amma ba sirfa ba, saboda wannan dusar da muke zubarwa tana daga cikin abin da suke taimaka mana wajen yin bayan gida cikin sauki, da kuma cin protein, wato nau'in abinci da ke gina jiki kamar su kifi, su nama, su kwai da sauransu. Amma a guji sukari, a guji yawan gishiri, a guji wato abincin da yake da kitse da yawa. Abu na biyu shine mutum ya rika shan ruwa daidai gwargwado, don wasu ba sa shan ruwa yadda ya kamata. Akalla ana cewa mutum ya sha kamar lita 2 zuwa lita 3 kullum, wato kamar kwalbar ruwa kenan 2 zuwa 3, ko kuma a ce pure water kamar 4 zuwa 6 kullum. Wannan shine mafi karanci da ya kamata a ce mutum yana sha. Sannan kuma na uku shine mutum ya rika yawan motsa jikinsa. Gaskiya rashin motsa jiki, ka zauna ka daɗe, yana daga cikin abin da mutum ya tsufa yake wahalar da shi. Akalla mutum ya minti 30 kullum yana tattaki, yana da keke, yana hawa keke akalla sau 5 a mako. Amma zai yi kullum, falillahi alhamdu. Abu na hudu shine ya zama mutum yana samun isasshen barci. Da yadda harkar wayan nan take, zaka ga mutane suna ɓata lokaci da daddare, ba sa bacci har karfe 1 ko 2, kuma za su tashi sallar asuba su kuma ba sa samun koma. Amma dai sai dai mu sani kuma bacci kowa ya danganta ga jikin shi. Akwai wanda shi in yayi baccin awa 2 ma a cikin awa 24 ya ishe shi, kuma ba baccin zai ji ba, kawai dai wannan Allah ya wadatar da shi saboda jikin shi haka yake. Abu na biyar shine a guji yawan damuwa. Mutum ya rika cika nafulfuli, yana so ya rabu da damuwa kenan. Cika yawan nafulfuli, yawan karatun Qur'ani, yawan sauran karance-karance da rubuce-rubuce duk za su sa mutum ya kauce daga tunani na yawan damuwa. Sannan a guji kiba. Yi magana ta hanyar ma wannan kiyaye abin da mutum yake ci da kuma motsa jiki, wannan da zai taimaka mishi wajen tabbatar da bai yi kibar da za ta dame shi ba. Sannan a guji munanan ɗabi'u, irin su shan taba, su miyagun ƙwayoyi, su shan barasa. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya in suka tattara a jikinka, kowane ɗaya daga cikinsu zai kawo maka illa sosai a jiki. Abu na 8 shine mutum ya ɗauki ɗabi'ar tsafta, da yawan wanke hannu, kula da baki ta hanyar burushi ko aswaki, da tsaftace mahallin mutum, ya zama na akai-akai kuma mutum yana wanka. To wannan zai taimaka wa mutum gaskiya wajen kiyaye lafiyarsa. Sannan abu na 9 shine wato mutum jifa-jifa ya rika gwajin lafiyarsa, musamman idan ya kai shekaru kamar 40. Ya kamata a ce duk shekara, in an yi nisa, a ce duk shekara 2 yana zuwa asibiti ana gwada lafiyarsa. Sannan abu na ƙarshe shine ka tabbatar koyaushe kana tare da mutanen da suke da farar zuciya. Sai mutane masu farar zuciya, waɗanda ba za su rika sare ka ba, ba za su rika hantarar ka ba, ba za su rika in kana da wani buri su kushe ka ba. Ya zama da ne mutane ne waɗanda suke da buri na ci gaban rayuwa. To wannan zai taimaka wa lafiyarka, gaskiya zai taimaka wa lafiyarka ta jiki, ta kwakwalwa da kuma ta zuciya. Allah ya sa mu dace.